ya aka yi ne? Na sha wahala sosai kafin na samu layinka, da ƙyar na gano inda kuke. Ka san mu ba ma zama guri ɗaya. Ka san mu masu laifi ne, dole sai da sai. Sannan ba ma dogon fira, kawo walƙiya haka muke. Jiyal, ka gaya mana me ke faruwa ba tare da ɓata lokaci ba. Good. So nake na zama wani bijimin hanshaki mai kuɗi kuma katafari. Amma fa hakan ba zai yi ba. Dole sai da gudunmawar ku. Ma'ana dole sai kun kawar min da wani mutum ƙwaya ɗaya a doron wannan duniyar. Sannan bukata ta za ta biya. Jiyal, in dai akwai 'yan canji, duk abin da kake bukata za mu yi maka shi ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu zama a cikin wannan tayam ɗin ba mu da wani aiki sai naka. Sannan za mu je masa kamar an aiko mu, ma dole ya amsa kira. Waye shi kuma a ina za mu same shi. Kun ga wannan? Sunansa Umar Hashim, kuma yana aiki ne a babbar ma'aikatar Matawalle ta shinkafa. Abin da nake so da ku shine gobe za mu yi taron alƙalanci a ma'aikata. Bayan an gama taro za mu sauke shi daga kan matsayinsa. Abin da nake so da ku shine yana fitowa daga ma'aikata ku yi ƙoƙari ku kama shi ku tura min shi lahira, saboda muddin kuka tura min shi lahira rabin rayuwar Hajiya Nafisa ya tabbata gare ni. Saboda ni da a ce na rasa rabin rayuwar Hajiya Nafisa, gara ma'aikatar Matawalle ta shinkafa ta watse gaba ɗaya, kowa ma ya rasa. An gama, wannan ƙaramin aikinmu ne. Mugyambo, sa mana hotonsa a wayarka. GL an gama. Na rantse da wanda ba a rantsuwa sai da sunansa. Umar Hashim gobe ya mutu. Ina guri. Kuɗi ba matsala ta bace. Idan kuka cika ma alƙawarin da ka ɗauka mun yanzu, ni kuma na muku alƙawari zan ba ku ninkin abin da zan ba ku yanzu. To ka san idan mun yi aiki yayi kyau, in kuma ka kyautata mana akwai bonanza da muke ta kisa. Ku zo mu je mota. An gama. Izar suna faruwa a